kuɗaɗe mai kamar dubu namu a dan ƙasar mu. Kwamishina na ayyukan Bauchi uban kai baba banza shata kan wani na tashi daga nan baba wani abin kuma kundin ubanka yanzu dan zagayar da ake yi na gonan ma sai ni da kaina zan zo in yi shi ko ka dan fita ka dinga samo wa dabbobin nan abin da za su ci sai ni ne kai baka da hankali ko to bari ka ci in gaya maka ba tas ba as ba abin da kake tsinana mu daidai da ruwa a buta wannan baka taba ba kawo mu ba baba kenan sai nan ka shiga nan ka fita nan gaba tun iyaye da kakanu muke yi da bayan Allah nan amma haka kake bin su saboda kai ka zamo tantirin dan iska ko ban ki sani da kai ba ina maka magana kana ta cije baki zan zabje ka da mari wallahi kai hakuri baba amma baba gaskiya kana da mantuwa me ya faru tun da aka fara azumi yau ɗaya azumi nawa aka yi 25 muke da shi baba ka taba siyan kwanon shinkafa ɗaya ka kai gida baba baka ga shinkafa buhu guda na ajiye an yi azumi yau washe gari ba gori za ka mun a'a suga baka sayi suga daidai da kwano ɗaya yau ka ce in kai wa ina ta sha suga ba kuma haka ne ba baba baka kalla rabin buhun dabino bane a gida a jingine yara suna wasa da shi kuma haka ne fa to waye ne ya bani ne ni a'a in kana jin fari dogo mai doguwar aniya mai farar aniya honorable Abdulkadir Ibrahim dan Ibrahima baka ji ana dan Ibrahima mai Allah ne Allah sarki cika sauran Bauchi shi ya ce ya aiko min wannan aiken a'udhu billahi baba to ba ka zo kana ta fada kana ta kaza da kaza bane duk wannan sakon nashi ne yace in kawo gida ka ci saboda shi yana kyauta ne da dama hagu bata san ma yayi ba yanzu shine cika sauran ya baka wannan abun arziki ka cika sauro ne ya bada wannan abun arziki yace in kawo gida a ci kana ta cewa kuna gaba da su tun iyaye da kakanni tun kaza kun dora mu akan layin da babu inda zai kai mu bare kulle da mu ba mutumin na riga zama babba mu biyayya wallahi daura mu akai akan layi aka ce mutumin nan ba mutunci yake da shi ba wani abu yake ba abin da yake da shi sai ƙarya to wallahi abin da aka daura mu kaga mu ko muka dau abu tun kafin haife ku muke abu daya la sarki baba magana nake ma zan tafi ne ina za ku je zan je ni wajen Abdulaziz Adam Baladde da kuma Abdullahi Sanko dan Kanuri Digare da kuma Umar M Awwal ka gane su ne wannan jigajigai yan tafiyan honorable cika soro Allah sarki zan je ni ne su Yahuza hala zan je za mu meeting ne akan kayan sallah ne ya riga ya shirya mana mu fa ya ce mana iyayen mu bana za su gwangwaje irin kayan da zai saka shi za ku saka Allah sarki ka ji dan arziki irin wannan wanda na saka baran na ce mata wai wata furuf ni din da kaina kai baba insha Allah ya ka saka wannan shadda in Allah yarda irin fa wanda ya dinka zai sa a jikin sai mana anko ba yace duk wanda idan ya zo wucewa sai dai ka ga jikin mutum a jikin kayansa alhamdulillah baba yace za a kawo ka san shi fari ne dogo mai farin zuciya mai farin alkhairi kai maza ka je ka same su to Allah dai ya biya baba amin ya Allah godiya ne Allah ka je ka same shi Allah ya biya masa godiya akai na gode daga nan cika soro dan kasar banawa Samu je babban